Assalamu alaikum yan barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake sada cikin tasha mai albarka, cikin shirin mai albarka. Sunana Sadiq Sali wanda aka fi sani da Sadiq waje. Insha Allah yau na zo maka da yanda zaka san yanda zaka canza ma termux ɗinka style. So akwai lokacin yanda zaka canza termux ɗinka style da color da sauransu. Insha Allah a cikin wannan haka za mu yi magana akan wannan da kuma da sauransu. So dan wani na ranka da baka mana subscribe ba, dole ka taimaka danna mana subscribe, za ka tafi da ka danna wannan shi zai baka dama duk lokacin da ka daura bidiyo a YouTube za su dinga san da kai tsaye. Kai mana like da share. Shiga cikin bidiyo. Na farko dai dole sai kana da F-Droid. So da yawa mutane suna san suna da F-Droid saboda yanki da shi ake downloading termux, okay? So yanzu haka zo cikin F-Droid yanki duk kowa ya san shi gashi na a sama. F-Droid yanki da shi ake da duk wanda yake yanzu termux mai kyau yana amfani da F-Droid. So in ka zo zaka yi searching termux style. So zaka danna inda ka rubuta gashi na wurin searching din shi, zaka danna kai sai ka zo kan nan sai ka rubuta termux style. Ka gan shi to sai kai danna shi kai downloading din shi. Ni yanzu ka ga na yi downloading din shi a nan ka gani. So sai kai downloading din shi, kana downloading din shi kenan sai ka fita. So sai kai downloading din shi in ka fita shi kenan. So yanzu za mu shiga cikin termux din mu kai tsaye. Yanzu ka shiga kai termux din mu kai tsaye za ka gan shi gashi nan dai ka gani. To yanzu me kake bukata, abin da kake bukata shine sai ka matse kai haka kan screen ɗinka. Kana matsiya za ka wasu abu copy and post, yanki duk wanda ke amfani da termux ya san wannan. Me za ka sai ka danna mu ya rubuta mu daga shi za ka danna. Wayannan abubuwan is very important gan su anan. Wannan style ne, wannan clean process irin abubuwan da kai amfani da shi shine za ka goge wannan style inda wanda abin da muka zo yi magana. Wannan kuma health, wannan setting, wannan security, wannan auto file passport. So wannan auto file passport din gaskiya ba zan iya magana da shi a takaice saboda na da shi dazu abin ne tunanin shine sai na ga ba shi bane sosai dinan gaba. So tunanin akan wannan muka zo magana sai mu shige kai tsaye. To da ka iya zuwa ga settings da sauransu, ga reporting issue in kana da wata matsala. To al misali sai ka danna akan style din nan, ga colors nan wajen colors na wannan prompt rubutunka ya kake so rubutunka ya zama. Al misali gashi na aka ce anonymous pro cross premier dit and quote a duka gasu nan kala sai wanda kake son yanda kake son rubutunka ya zama. Duk wanda kake son zaka zaba kuma zai canzo. Ni bari in zaba wannan hack, kaga na zaba hack. To al misali so kai zaka iya to ga sai ka zo color, sai ka zaba wani color kake so, ga sunan kala duk wanda kake son shi zaka zaba. Al misali ga sunan bari mu zaba wannan magani, kaga wannan yanda yake. To al misali bari ka rubutun mu ya zai zo, kaga rubutun kuma ya kaga yanda yake ko ka gani ko. So aka zaka yi ka canza style ɗinka, kuma in ka wannan bai maka ba sai ka ƙara matsawa, sai ka danna sai ka zuba color din kuma wani color kake so wanda bai maka ba. So za ka ƙara dubawa sai ka canza again. Yanzu bari mu ƙara canza wani, kaga yanzu wannan inda yake ya koma. Wannan rubutun ma muna son duk wanda muke son za mu canza, ga na canza wani. To almisa shikenan sai za ka iya duba ka gani kaga wannan yanda yake wannan rubutun da sauransu. So dagan kaga su da yanda yake da sauransu a gani ko kaga wannan rubutun ba da yake da wancan. So haka za ka dinga canza ma termux ɗinka style da rubutu da sauransu haka. So dan uwa mun gode sosai, sai mu da video insha Allah. Wannan video ya burge ka taimaka mana subscribing, kai mana like, kai mana share. Mun gode sosai, sai mu da video insha Allah.